masu kallon mu barka da wannan lokaci. Hukumar soja ta sake kai farmaki a wani sansani na 'yan ta'adda. Ta yi nasarar cafke wannan gawurtaccen shugaban nasu mai suna Nazir a yayin samame na hukumar 'yan sanda da kuma soja. Wa alaikum salam. Bago. Ya daga ina ne? Wallahi da kanan baca nake kuka. Lalle. Ga kake ganin kadin labaran nan ne? Ai ba abin da za su iya ba. Gwamnatin da hannun mu take kuma cikin aljihun mu take. Kar ka damu dole abu. Sai fa abin da muka shin hida kasa shi za su hau. Gaskiya ne. Uga ai jaridan ne ya kamata a kauda ita. Kai sauri, kai sauri. Kwantar da hankalinka za ta zo ga hannun mu. Kwantar da hankalinka. Samu mun ruwa da isha. Samu mun ruwan sha. Uga. Yawa. Ai, ka bar su gobe za mu je gurin. An gama. Yawa. Sai an jima. To, sai na neme ka. Manura. Gido? Manura. Wai ka dawo garin ba ka ce mu zaka ba gari ba. Gido ba dole in dawo. To me har ka dawo Manura? Gaskiya da nake ga mata tabbata kenan. Nake faruwa Manura ga. Ka dawo kuma kai da kace zaka ba gari kuma ga ka dawo. Kaga abin da nake ga maka ko. Ai an ci in baka ci ba da baka ji ko. Me faru? Gido na sha wahala. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wannan tsinan yare. Wannan tsinan yare Allah ubangiji ya tsine wata albarka. Wannan aljanna ni dai ta addabe ni. Girgoji inda je na ganta. Yanzu ma na haƙura na fasa tafiya kawai na ƙara cin karo da ita tunda ta fito daga bar. Nan da kaga yanzu tsayuwa take nan wurin ina huta. Wallahi na ma sa ita ce. Nagode ma Allah da ya mai doka lafiya. To yanzu ka dawo gida ke. Ha dole ai. Dole kaga maganar nake ga muku. Kaga na ga ma kada ka bar gari, kada ka bar gari, kada ka bar gari. Da kai fa muke ga ma an sani gaskiya. Ya ja mana wannan abin duka sani ya ja mana sai da na gaya mai kyale wannan ki gagge ya kyale ta yanzu ga nan ni wannan kai wato dishi ya ja wannan masifa kenan wannan kazar ruwa ni ban ga abin so ma an banda abin malas kaga abin da ke ga maka kenan sani bejin magana amma alhamdulillah ka dai dawo lahiya na dai dawo a'a alhamdulillah ga yanzu Allah mai doka lahiya to alhamdulillah kaga amfanin gaskiyar da ke ga maka kenan Allah shi kyauta ko takalmi ba yanzu abinda za a yi gashi mu je gida kai wanka ka ci abinci alhamdulillah tunda Allah mai doka lafiya gashi mu je gida alhamdulillah tunda ka dawo na gode ma Allah da ya mai domin ku lafiya ku ne manyan aminai na ko ka manta yanzu tunda Allah mai doka lafiya alhamdulillah tashi mu je gida ko ka kama na tashi mu je gida ma Hamida, ka ciki ban wuri, zan cika umarnin mai gida Zat. Yazid, ba zan bari ka cika ƙudurinka na kashe masoyina ba. Kina tunanin za ki iya? Mai gida Zat ya ce da mai daki, maza ki koma gida. Yazid! Hamida!
Hello? Nan kyara da ai tun da zuma mun shiga lungu tun da su muna ta jira saboda ana sa ido kulu mutane mu ofis suna so su gane abun da muna ciki. Da Allah a zo da wuri tun ɗazu muna ta jira tun ɗazu. A zo da Allah a zo da wuri mana. Okay, muna jira. Okay. Tun da zuma muna nan muna ta jira kuma shiru kisan yanayi yadda ana ta wai yanzu ya ake ciki ne wurin oga abin da yake faru kisan office nan fa yanzu an sa ido sun doka waya na ne lokaci da sun doka waya ban sani ba ne sun duba ne su je sun kira oga sun duba waya abin da ya faru ne sun doka shi wallahi ka fa san gari babu kyau da yadda za a yi oga ya fito a yi yadda za a yi gaskiya dan sanda ai wannan ba masala mu kin san dai da dan abun da dai an zan dan ba da wani to ai mu magana dai da dan wani abu da za a dan sa jiwu shine ai masala bai yi man magana kuɗi kawai ni oga nake so in gani to an zo wurin da muna so a zo dama ai magana yadda za a yi oga ya fito shine kin san wannan matan soja kulu suna doka ba ta son ana bin shi da tare da wannan bataliya shi kadai ne yana yawo amma ina son ga maka yadda za a yi da wannan masala a jare kumi da kumi ma shigowa ne ta ne ai kulu suna yawo tare da direba nata yawa yadda za a doka wannan shine a bi a hankalin da suna shiga ni zan baku inda za ku je ku doka yawa da an doke ta to o za saki oganaku amma za ku ba da kada kuma ta da dan abun da aljihu zan sa wai kai dan gwari ina ganin ka haka ashe dai ka san yadda za a yi kenan kawai shine ni oga nake so ka san dai magana kuɗi ba mu da problem da ita to an dai da kuɗi da zamu sai doya da manja mu masala ya kare kenan ai masala ya kare yanzu kawai ka gaya man ya menene mafita to mafita da za zan tura maki zan tura maki a waya ita yadda ne za ta fita da yadda za ku yi ku doke ta kawai ku yi sama da ita kawai mene ku jira shine kawai da kun doke ta za su saki kun rike wannan matan soja to za su saki wa gana ku kada fa a samu matsala ba za a samu matsala ba matsala to sai na ji to shikenan zan tura Hamida lallai ki aikata babban kuskure mun ba ki tsafi amma kin tafi cikin gari kin watsar da sakon da na baki kin biya ma wani ba Allah a cikin garin nan kuna soyayya to don haka za mu karɓa tsafi na zan kashe ki Ya dai muke faruwa ne ka tsaya? Nke ne akwai matsala ba ki gani ga yin gaban. To kafta ka je ka duba mana. Matar janar, ya naga kamar kin razana.
Kun ga ni ban san ko suwaye ku ba, ban san me yake tsakaninku da shi ba, ku bar ni in tafi. A? Yo ai mijinki shi ya dangano mu. Ba an ce shi soja bane, kuma an ce mata soja ai ita ma soja ce. Kin gani ya kamata dole ne sai mun dan yi wasa da ke, kin gane? Ko ba haka ba Zarto? Gaskiya ne ranke dade. Ai ta shigo ko mun yanzu sai yanda muka yi da ita. Kun ga ku bar ni in tafi, ni ban san me yake tsakaninku da shi ba, idan ba haka ba da waya ɗaya zan sa sai an kashe ku nan gurin. Wai ka ji Zarto. Ai kin riga kin shigo gona mu. Kun gani dai ku bar ni in tafi, ban san me yake tsakaninku da shi ba, tsakaninku da shi ne, ni ku bar ni in yi tafiya. Dole ne sai mun yi wasa da ke. Yadda ya razana mu ya sa muka dan wahala, shi ma dole mu yi wasa da shi. Gane. Yanzu kawai a wuto da ita. Zarto a wuto da ita. Haji! Haji mu je. Zan fasa miki kai, mu je. Sa. Captain, me faru? Mun sami report. Wani irin report? Ya aka haka ta faru? Barka da dare. Suna na Fatima. Na san salon ku ne na jami'an tsaro ku fara tambaya da su. Da fari ina da sani a gare ku. Ko da yake na san hakan ba mai yiwuwa bane. Dole ni ma sai nan da sa'o'i 23. Idan kuma ba haka ba, zan iya fasa kanta. Kasan ba karamin aiki na bane. Sannan kuma ina da wani sharadi. Kada kuma ka yunkurin yaudara ta. Ka turo man jami'an ka ɗan koyon ƙarfi. Domin idan ka aikata, ba zan aikata wa mata. To amma ka tabi. Na arewa wannan abin zai faru haka. Waye san na shigo cikin garin nan bayan ni da kai da sauran kaftin zamarge, su waye suka san wannan labarin har ya kasance da cewa iyalina wai an yake da nafin nata. Wannan shi ke nuna ba tsaro har a taɓa iyalina? Ba kowa sa. Daga ni sai kaftin zamarge sai kaftin Nabila. Wannan wani irin magana ne haka? Wannan shi ke nuna mun cewa a cikin hukumar ta soja akwai ɗan asirin mutane. Ima na yi tunanin haka sa. Kuma ba zan bar shi ba. Yanzu da gaggawa ka taɓa mun hukumar 'yan sanda, ina son mu zauna mitin da su. Ok sa. In ji ta yaya haka za ta faru. Ok. Har in shigo gari ba tare da na sanar da kowa ba. Iyalina ma har abu ya taɓa wannan. Har ya kasance waɗannan mutanen sun samu dama suna magana akan iyalina. Har su ta je a hannunsu, to ba na sa abin da zai taɓa ci. Za ki yi sa. Ok sa. Ban son wani abu ya taɓa ci. Ok. Wannan umarni ne a shawara. An gama. Yanzu. Ga abinci ke ci. Tafi ka ban wuri da wannan abincin, ba zan ci ba. Ba da can ku kuke bani abinci na rayu, ba zan ci ba. Yayi yar gari. Ki fa tuna nan fa ba gidanki bane. Matar soja kenan. In baki ci ba makin makanki. Mijinki da shi ya dangano maki wannan abu. Saboda shi ya jamu, kuma muka ci ba mu iya gane shi. Wai har yanzu ma soyayya tana nan kenan. To ai da yana son ki da tuni duk abin da ya kamata a yi an riga an gama. Dakatar.
kake kuskure ki zage mijina tunda yake maganganun ki na kin ji na sa miki baki to kada ki kuskure ki zagan mun miji. Yayi masoya, amma kuma soyayya ba ta yi miki rana ba ko? Wanke daɗe, ina fa zama mana fushi. Da alamu jami'an tsaro sun gano inda muke. Me ya kamata a yi? Kuna aikin mi? Kash! Aikin mi kuke yi? Ku tafi dan Allah. Captain Habib. Okay, sir. Mutanen sun raina mu hankali. Amma yanzu mun gano inda suke. Suna cikin wani daji. Okay? Ka dauki kwararrun jami'an tsaro. Wanda suka iya. A yi kokari a hada da hukumar 'yan sanda ta kasan nan. Zan yi magana da su. Okay, sir. Da Allah ya escape nasu. Insha Allah. Bana son wani abu ya same su. Okay. Su kuma a kawo musu a rai. Okay, sir. Ta yaya zaka ce mun kun je gurin ba kowa? Ba sun sashen fikirar na'ura yana mun cewa a nan gurin suke. Sorry sir. Wannan yarinya aljanati. Gaskiyar magana labarin da yake baka aljanati. Kai ka fuskanci abin da ake niyan. Kai da Allah ku daka. Kai ka ce aljana. Kai ka ce horror film. To wanda zance zan dauka a ciki. Duba nan. Yana can wani duniyar. Yana yin amfani da hanyar da wace dace. Lallai ki daukan sa haifiyar. Alassan yana da hannu dumu a ciki. Assalamu alaikum masu kallon mu, barka da wannan lokaci. Ga yan jaridan ne ya kamata ka kauda ita. Ka ai sauri ka kai sauri. Kwantar da hankalinka za ta zo ga hannun mu. Hello sir. Alassan ba babban mutum ya kasar. Kar ka ja mu matsalar da za ta zo ta zumban mu da mutunci da kima a wannan ƙasar. Ka tabbatar kana da wadataccen shaida za ka ga kama shi. Assalamu alaikum. Allah bai kuna fadilin da wuri nema da ita da jama'a. Zabi. Allah bai. Me kanka gida na kuma? Na zo ne in gaishe ka. Ka kai mashi? Ya ansa? Janar a masa yanzu. Yes, Captain. Na samu kishin da yanzu. Okay. Captain. Ka cika tsoro ya. Kowa daga hannun shi. Duk wanda ya motsa sai na harbe shi. Kun gama rena ma hukuma da hankali. Yau ƙarya ku ta ƙare. Captain Nabila. Ranke da dai. Ai ya kamata a bani dama domin in kama yaro ɓarawo. Captain Zamanake. Sa na baka dama. Tafi da shi office. Godiya nake. Yaro ɓarawo ka dade kana wulakanci kana uwar watsi kana kashe 'ya'yan jama'a a cikin garin nan. Ka dade kana ɓanna. Ai wannan hoton na'ura ne. Zahiri da zahiri nake so. Kar ka dawo. Ka bani kaya. Ka bani makami. All unit and target. Duka jirage su ɗau matsaya. Matuƙa jirgin sama. Captain. Yes, Colonel. We are approaching the bridge. Defense position. Okay, sir. Yo kai harsashi ne da wurinka. Kuro sai shida ne alaji. Shidda? Kai da ma ce yana ne kai ba za ka kashe ba kai za a kashe ka. Sauko mu da taswiran jiragen da muke da su. Okay, sir. Na barka lafiya. Bango. Ya kake ganin wannan mutum? Ai koyo oga.